Idan mace amfani take yi ba son ka ba, za ga alamomin da zan gaya maka guda 5 zuwa 6. Na farko shine idan mace amfani take yi ba son ka ba, za ga idan ka zo kana son ta za ta ce maka ni ma ina son ka amma ka bari sai na gama makaranta za mu yi aure. You understand? Da zaran mace ta yi luwin ɗinka cewa sai ta gama ina son ka amma sai na gama makaranta zan yi aure. Abin da take nufi cewa tana so ta sa maka tunanin cewa tana son ka amma sai ta gama makaranta. Abin da take nufi a nan shine ina so ka ringa ɗaukan ɗawainiya na, kuɗin da zan ringa kashewa a makaranta, kuɗin makaranta na, ka ɗauki ɗawainiya na har in gama makaranta. Amma idan na samu saurayi wanda zan aura, zan aure shi. Maza da yawa kuskuren da suke faruwa shine suna yadda da maganan bakin mace. Ba maganan bakin mace za ta lura da shi. Shi yasa mata suke yaudarar namiji ko kuma su ringa amfani da shi da maganan baki saboda sun san cewa shi namiji yana saurin yadda da maganan bakin mace. Idan mace ta gaya mishi abu yana saurin yadda da shi. Idan ta ce maka sai ka ce a no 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 ni ai bana jiran mace. In dai kina so na za ki aure ni in na ga dama zan baki dama ki je makaranta. Amma ba wai sai kin gama makaranta ba ai ba a jiran mace. You understand? Kar ka yadda. Nahun tana so ka zama committed ne. Tana so ka ringa ɗaukan ɗawainiyanta, kuɗin da za ta kashe a makaranta, kuɗin makarantanta. Daga ƙarshe mace ne, mace tana da rawan ido kuma mace suna da rauni. Tana cikin makarantar za ta samu wani wanda ya fi ka, za ta aure ka. Because a cikin makarantar za ta haɗu da maza da yawa, idonta zai waye. Nan kuma za ta yi tunanin cewa akwai abubuwan da wa'yancan suka fi ka. To daga nan kuma za ta aure su. Za ta auri wancan, za ta ba wancan dama. So za a yi amfani da kai ne kai ka ɗauki ɗawainiyanta, kuɗin makarantanta, kuɗin kashewanta, kai kake yin komai. Daga ƙarshe a yaudare ka a yi dumping ɗinka. Wannan na farko kenan. Na biyu mace za ka ji ta ce maka ina son ka amma ka tsaya mu fahimci juna da kai. Ku tsaya ku fahimci juna. Da zaran ka ce mace ta ce maka ku tsaya ku fahimci juna, wato ba ta son ka san matsayinka ne yanzu. Na fahimtar juna you be committed. Committed shine kai ne za ka ƙira ta, kai ne za ka ba ta lokaci, ɓata lokacinka, kai ne za ka ringa kashe datanka, kuɗinka, za ka ringa ɗaukan ɗawainiyanta, za ka ringa siya mata kayayyaki, kuɗi, waya da waƴansu abubuwa. Now you are trying to know. Kana so ka san ta. Kana so ka san ta it require her ɗaukan ɗawainiyanta because a saninta za ka ɗauki time sosai. In ka yi maganar ce a har yanzu ba mu fahimci juna ba, ka bari kar ka yi gaggawa, ka bari mu fahimci juna. Shekara ɗaya kuna fahimtar juna, shekara biyu fahimtar juna, shekara uku fahimtar juna. Amma aurenta ya kusa fa ta ɓoye maka ba ka sani ba. Dalilin da ya sa ba ka sani ba, suna chatting ba ka sani ba. Yana zuwa gunta ba ka sani ba. Yana kiranta a waya ba ka sani ba. Dalilin da ya sa ba ka sani. Kai an barka a kuna fahimtar juna amma ita tana fahimtar juna da wani. Dalilin da ya sa ta ce maka tana fahimtar juna, tana so ta ringa amfani da kai, tana samun waƴansu buƙatu a gunka amma asalin saurayinta ta ɓoye shi. Tana yaudaranka da baki, tana amfani da kai, tana samun a buƙatunta. Wannan na biyu kenan. Na uku shine idan kana so na kai za ka ƙira ni a waya. In dai kana so na kai ne za ka ringa ƙira na. Kai kuma ta sa maka tunanin cewa in kana son ta, wato soyayya na mutum ɗaya ne. In kai kana son ta kai za ka ƙira ta. To me zai faru? Kai ne za ka ci gaba da ƙiranta. Kai kuma kana tunanin cewa nahun fassarar shi ne kai kake son ta because kai kake ta ƙira, kai kake ta komai. In kana so na kai za ka ƙira ni. Idan kana so na za ka siya min iPhone. Idan kana so na za ta yi manipulating ɗinka. Za ta sa maka tunanin cewa in dai kana son ta za ka yi mata kaza. In dai kana so na za ka siya min abaya. In kana so na za ka siya min iPhone 15. In kana so na za ka ringa ƙira na. In kana so na za ka min kaza. To haka za ka ringa ƙiranta. Kana ta mata kaza. Komai kai kake yi. Komai kai kake initiating kana yi. You understand? Kuna tafiya a haka tana amfani da kai. You understand? Da zaran ta samu wanda take so, za ta koma ita take ƙiran shi, ita take damuwa da shi, za ta zo ta yaudare ka ta yi dumping ɗinka. Kai ba ka sani ba. Yes, za ta zo ta yaudare ka ta yi dumping ɗinka. Kai kuma kana tunanin cewa ta sa maka tunanin cewa kai ta yi manipulating ɗinka, tana amfani da kai ba ka sani ba. Na uku kenan. Na huɗu shine idan kana so na za ka kashe min kuɗi. Idan kana so na za ka kashe min kuɗi, za ta mai da soyayya kasuwanci. Soyayya kashe kuɗi ne, kuɗi ne. Kai kuma za ka ringa kashe mata kuɗi. Komai duk abin da kake so. Ba ita ba ma, familinta everything kana kashe kuɗi.
kai kuma baka san matsayinka ba, komai ka kashe kuɗi mai yawa, yanzu kuɗinka ya dawo baka da kuɗi kamar da yadda kake samun kuɗi, ka zo kana mata bayanin cewa ai yanzu baka samun kuɗi kamar da zaran ka fara mata complain kana da matsala, ita kuma ta fara ja baya da kai. Ba abin da ya shafi mace da matsalanka, ba abin da ya shafi mace da cewa yanzu sana'anka ya fara yin baya, kuma kuɗin saboda kashe mata da kake ne sana'anka ya kuma baya. Yanzu ka gina ta, you understand, yanzu kuma ka gina ta, ita kuma za ta rabu da kai ta koma wanda ya gina kanshi. Ya kamata ka sani, ta maka wayo da baki, kai kuma ka ɗauki maganan bakinta da gaske, daga ƙarshe ta dumping ɗinka, ta rabu da kai. Na biyar shine wannan Mr. Nice ne, ai saurayin nawa very nice, duk abin da na ce min zai min, shi yake kira na, shi yake min komai, shi yake min duk abin da nake so shi yake min. Da zaran ka ga mace ta yaba ka ta ce you as Mr. Nice, to kana wawanci a gun mace, akwai abin da kake yi mara kyau, shi yasa take. In ka ga mace tana yaba namiji, to akwai wawancin da yake yi. Amma the truth of the matter, in namiji yana yin abu mai kyau, the right thing, za ka ga ba ta yabon shi. Shi ne maganar gaskiya. Da zaran ka fara wawanci, to mace za ta yaba ka. To in ka ga mace you are nice, to duk abin da ta gaya maka, duk abin da, in ma auren ta bai wuce kwana 5 ce maka ai wannan ba saurayin ta bane, yana da zuwa gunta dan babban ta ne, ka yarda you are Mr. Nice. Za a tafi a haka, a sa maka tunani, kai kuma za ka ringa binta komai. Ya zo ya aure ta ce maka ai kai nake so, kai nake so, amma iyayena ne suka haɗa ni da shi. Kai nake so amma iyayena ne suka haɗa ni da shi. Amma ni ai kai nake so. Kai kuma sai ka tafi a haka cewa ai yarinyar nan ni take so, iyayenta ne suka haɗa ta. Kai kuma daga ƙarshe ta rabu da kai. That is na 5 kenan. Na 6, in ka zama understandable boyfriend. Understandable boyfriend shine boyfriend da duk abin da aka gaya mishi haka ne. Duk mace za ta mishi ƙarya zai yadda, duk abin da mace ta ce mishi gaskiya yadda. Shi baya tsaya ya yi tunani, baya fahimtar mace, duk abin da mace ta gaya mishi zai ce haka ne. In mace in ya gaji a call waiting, zai ce a ba wayanta bane, ana waya ne da wayanta. Can an jima ya ji call waiting, sai ya ce ai ƙanwar mamanta ne ta kira ta. Gobe ma za ta ce ƙawarta ne, duk ya yadda, duk abin da ta gaya mishi zai yadda. You understand? Ya kashe mata kuɗi, ta yi sabon saurayin, ya gansu tare suna hira, ya ce ai wannan ba saurayina bane, wani kaza da kaza ne, ya yadda. Duk abin da mace ta gaya mishi ya yadda, to ka samu matsala. Hakan nan za ta yi amfani da kai daga ƙarshe ta jefar da kai. Allah ya sa mu dace. Duk wanda yake son littafi na yadda za ka fahimci mace da kyau, dokokin soyayya, yadda za ka yi hira da mace, ka koyi hira da mace ka bata dariya, yadda za ka tare mace a hanya ka yi hira da ita, yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yadda za ka dawo da tsohuwar budurwanka, duk littafin daban-daban ne, kowanne daban-daban ne. Yadda za ka samu kwarjini, yadda za ka fahimci rayuwa, soyayyan tazara, soyayya har aure, kar mace ta gaji da kai. Ɗauki namba na a sama, ka min magana a WhatsApp, zan gaya maku littafi insha Allah. Allah ya sa mu dace.